يا ذاك هيدا وند الله يجي إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك دوني إما دنا حالتا تفرقو دقرشي الله يجي ببن مرادي نا انغانا چكا تنازز جيتا أكانك غبادا وانا وانا يرن النبي نمالا توشي على إيا كاراتو أكانسا بزي كارانتوا ai karantuwa sai sallamawa to saboda haka yanzu nan abinda aka faɗa shugaba ba za shi gurin kowane ba ya gude ba ba za shi gurin kowane nasara ba ai shi bai taba tambaya ba shi ake tambaya kini almasul aya zai yi tambaya mallam wanda yace hannun zati ne ita fakir jina fa najina haddace ilimin farko da na karshe Huzaifa yace da ita shi ya nemi mana lecture yana bayani bai gama bayanin ba duk duniyar nan tun daga farkon duniya har zuwa tashin alkiyama duk mutumin da zai hada mutum 300 ko mutum 200 sai da sayyidul wujud ya fada mana sunan sa ya gaya mana sunan uwarsa ya gaya mana sunan ubansa wanne zai tambayi wani wanne tambayi kowa ba yasa baya rubutu dama rubutu ba tambaya ba ce baya karatu shi ma tambaya ce shi gaba ɗaya shine ilimin gaba ɗaya shine ilimi annabi shine ilimi sallallahu alaihi wasallam annabawa suna kaunarsa mala'iku suna son sa mala'ul a'la suna son sa aljannatai duk komai son sa yake yi haka Allah ya rubuta masa ce haka nake so da naga an nuna za a yi min kasa da kai to za mu rigima da wanda za su yi haka ka gani nashrul fadilati daga Allah zuwa ga annabi ai aikin kenan nana Aisha kaji abinda ta faɗa ma ararabbaka illa wa huwa yusari'u fi hawaka ka shiga jazaba kenan kaga shugaban da idan da ba da shi ake ganin sa ba tace ma ararabbaka illa wa huwa yusari'u fi hawaka shi annabin nan nana Aisha tace ni gani nake yi duk wani da aiki da aka ce kulli yawmin huwa fi sha'an din nan to kaman tsayawa kurin yake kai yasa a gaba yake kallo jira yake kace kaza fa nake so sai ce to daya bari yo maka haka ta fada kuma ka tsaya kai tsayi a rayuwar shugaba zaka ga haka ne kaga haka ne mallam duk motsin sa Allah ne yake magana duk abun da ya halarto masa to yanzu zaka ji halara tana bayani tana bayani kuma idan an faɗi ɗaya to da halara ita ma ɗayan za ta faɗa yi ne da sauƙi to ba ɗaya zai faɗa ba sai ya faɗi miliyan akan abin da aka faɗa ba ce suka yi lasta mursala ba kai ba annabi ba ne yahudawa ne suka gaya mana mu ba ce muka yi muna jayayya da kai ba zuwa muka yi su gaya mana gaskiya in kai gaskiya ne mu zo mu bi ka to amma sun gaya mana cewa magana gaskiya kai ba annabi ba ne haba sai ga jibrilu nan yana sauka ce ga aya nan lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka Allah ya ce ka gaya masa ka su yadda ni da na halice ka na yadda kai annabi ce anzalahu bi ilmihi da sani na da ilimi na na tabbatar cewa kai annabi ne kuma sannan in dan yawa ne kar su yadda da kai wal mala'ikatu yashhaduna du mala'ikuna sun yadda da kai annabi ne sai yaya Allah ya ce wakafa billahi shahida yace ba na son shaidar mala'ikun mata wata isa to yanzu wanda Allah yake masa haka wani tawili zaka iya yi akan maganar da Allah yake gaya ma sai tsajuru dai kallon zamtu sharbin nan da daddare kai tai wallahi sai ya nuna ma wani abin da baka zaci ma akwai wannan abin ba
kwarai.